Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A halin wannan gida mai albarka ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Albarkar da ke cikin wannan rana ta Asabar Allah ka sada mu da ita dukkan shari'a Allah ka kiyaye mu alfarma annabi. To ƴan uwa ina muku fatan alkhairi. Wato kwana biyu ba a ji mu ba, mun ce za mu dawo mu ci gaba da al'amura kuma sai tunda muka ba da laƙani guda ɗaya ba a ƙara jima ba to dama komai da abin da ka tsara ba shi zai tafi ba sai dai abin da Allah ya tsara maka. Muna fatan jinkirin da muka yi Allah ya sa ya zama alkhairi ga dukkan al'ummar annabi kuma ya sa abubuwan da za mu kawo a 'yan wannan lokutan ya amfani na al'ummar annabi cikin yardar Ubangiji, kuma wannan azumi da ya shigo ya sa dukkan sirrikan da muka bayar a ji daɗin su domin samun wato shiga cikin azumi cikin walwala ba tare da kunci ba. To zan fara da sirri na jalabi wanda zan kawo gudunmawar azumi a wannan gida namu mai albarka. Saboda yanayi na lokuta dai za mu dage mu kawo sirrika ko guda 3 ne zuwa 4 masu ƙarfi wanda in dai mutum ya riƙe su iya su kaɗai ya yi amfani da su ya fi a bashi guda 1000 insha Allah. Ga sirri na farko da za mu fara da shi. Sirrin jalabi ne wannan na samun manya-manyan kuɗaɗe. Kowane irin abu kake bukata in dai kuɗi ne ko ta wace ƙofa ce ko baka da sana'a to da Allah ka zo kai wannan sirrin mai albarka. Ko a ce zaman kashe wando kake zaman banza ba zaman kan layi, to in kai wannan sirrin Allah zai kawo maka hanyar da zaka samu kuɗi kuma ba tare da ka sha wahala ba. Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji. To wannan katimin gurguje zan yi bayani kuma insha Allahu gobe in Allah ya kai mu ranar Lahadi akwai sirri da zamu kawo na tasrifi wanda ake yin sa da turaren alƙalin goma. Sai dai sirri ne wanda ba kowa zai iya aikata shi ba, amma in dai ka jajirce ka yi wallahi bana abin nan ɗin akan sirri in dai ka yi shi sai ka samu abin da kake bukata tabbas insha Allahu. Domin sirri ne mujarrabun wanda manya-manyan malamai manyan shehunai sun riga sun san wannan sirrin kuma sun riga sun san wannan lakanin, ba sirri ne na wasa ba. In Allah ya kai mu goben dai za ku je mu tafe da shi alfarma annabi. To wannan sirrin shi kuma hatimin nan kamar yadda kuke ganin sa ana wato samun ƙasa mai tsarki ne. In ka samu ƙasa mai tsarki ko yashi haka ko kuma ƙasa dai mai tsarki dai yawwa shikenan sai ka ɗora shimfiɗa. Sai ka wato zana wannan hatimin ka zuba wannan kasar a ɗakinka, ko ɗaki mai tayis ne ko ɗaki mai ƙasa ne ko mai siminti ne babu matsala insha Allah. Sai ka zuba wannan ƙasar da ka ebo mai tsarkin nan. In kuma kana wato tunanin ko bata da tsarki za ka iya wanke ta da ruwa mai tsarki ka shanya ta da bushe. In ta bushe sai ka zo ka yi wannan aikin naka ka tsarkake ta kenan saboda gudun matsala. In ka zana wannan hatimi akai kamar yadda kuke ganin sa yadda yake a zanen nan a tsakiya an sa almara kasiran, to kai ma haka za ka yi. Sannan sai ka zo ka samu shimfiɗa sai ka ɗora a kansa. A kan wannan hatimin za ka shimfiɗa wannan shimfiɗar taka sai ka zauna. In ka zauna sai ka bayan ka yi nafila raka'a 2 istighfari 100 salatu annabi 100 hailala 100 sai ka zauna sai ka kama wuridin la ilaha illallahu 3333. Haka ake wurin 3333, amma a ringa ja a hankali banda gudu saboda wani lokacin yawancin abu da gudu shi yake kawo matsala, shi ma tashin sirri ba zai zo yadda ake so ba. To yadda kuma ake aikin a duk 100 idan ka ja la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah duk 100 zaka ce faɗi wannan huɗuba da zan faɗa a tsaya a saurara da kyau. Allahu lillahi lahu huwa ya man la huwa illa huwa ya man la ilaha illa huwa. Allahu lillahi lahu huwa ya man la huwa illa huwa ya man la ilaha illa huwa. Kafa ɗaya tak zaka faɗa a duk 100, kafa ɗaya tak ake faɗa. Shikenan sai ka ci gaba da yin wannan wuridin naka har ka cika adadin. In ka cika adadin shikenan kai addu'a ka tashi. Wannan sirrin fa ba wai a cewa wai a yi yau a yi gobe a yi jibi a yi gata, a'a dare ɗaya za ka yi shi kaga abubuwan da Allah zai maka. Shi yasa muka dan jinkirta, ko in ce Allah ya jinkirtar da mu saboda mu kawo irin sirrukan nan da za ka yi su dare ɗaya ka gama kuma kaga a cikin
watanni ko shekaru Allah ya maka arzikin da baka tsammani. Insha Allah wannan sirrin sai a yi ƙoƙarin jarabawa alfarman annabi, kuma za mu kawo irinsu ba mu san adadi ba, ya dai ya danganta da yanayin yadda Allah ya ba mu lokaci. Allah ya taimake mu.